zuciya game da irin wannan abubuwan. Saboda wannan ba ɗabi'an mu bace ba. Tunda muka taso muna rayuwa bai kamata a ce kai a cikin mu ka ware ka ringa wannan abubuwan. Ni gan nake kamar ba ɗabi'a bace ta mutane. Gaskiya ne wannan. Waya kake gani abokina? Gaskiya yake ga daukan maganar da yake ga mu. Kai tsaya malam. Akwai wanda ya siya mun a cikin ku. Ba ma siya mu amma mu gaskiya ce dole sai mun faɗa zaman tare ai yafi komai. Gaskiya ne. Amma dai na gaba da kai ne ke magana ma wannan magana. Akwai wanda ya siya mun a cikin ku ya kwaci. Wanda zai kwace mu a banka. Mu dai gaskiya. A banni. Gaskiya. Kana ji ko zan je in yi fitsari duk wanda ya sha min abuna kun san buragi na ka san yadda ne wa wancan yaron ku yanda ne wancan dawon na rantse da Allah To mu da me zamu yi da wannan abun? na mai shaida na san daidai kai na rantse da Allah duk wanda ya sha min na rantse da Allah sai na ci mutuncinsa. Mu yanzu in banda abun shi yadda yake da zubi-zuban nan ma me za mu ɗau wannan abun shi ai abun da yake kara zai a wajen nan ba zan so ba. Ya haka. Karkashe wannan abu saboda ajiya aka ba mu na kululuwa ne. Karkashe wannan abu. Ya gaya ma gaskiya kakkasha. Wannan abu karkasha. Shi ma yana shan Kai dai ka san ba Ka kwado san kuɗi ba me irin wanda zubi-zuban ya da yake yi. Ka ce za ka ɗau abin da yake sha ka sha. ko me a cikin sai ya sha. Ai ni wannan in daga ko me Burowa ce fa da ku ba. Duk marowata ne ku. Babu yanda za a ku ce wai ba zan sha wannan abu. Gaskiya karkasha wannan. Ni fa babu wanda zai ce wai ba zan sha wannan abu ba sai na sha. wannan ma. A'a ni fa Karkasha. Ayo. Karkasha. Abba waya. Abba waya. Ba kwalo ku ɗaya da kululuwa. Abba waya. Abba waya. Abba waya. Allah ya kiyaye. Saboda ni duk abin da kululuwa ya sha Allah ba zan kalle shi ba. Ba abin da zai sa an kalle Ni abin da ba gani ko ta kanshi ma ban yi ba. ba mu san irin kwakwalwar ka ba. Kai ma dan baiwa ne ina ji. Ba mamaki ko shi ma suna da caji. In ta kama ma za iya guduwa wallahi. Sabu zan iya Ko guduwa. shi bai shan da yayi ba. rabi fa dan abin da ya sha kaɗan ne amma yi ya hanye duka. Ya shanye duka. Bari ya dawo. Ni ba ma wannan ba tashin hankali za ku fuskanta in ya Wallahi dawo. shi ne ma ni damuwa na. Tunda san ba girki. ni fa nan yanda nake ji na nan din nan zan iya jijjige bishiyar nan na sama da ita na dasa ta a sama. Abin ya fara yi. Amma dai ba za ka taɓa mu ba. Ba abin da zai sa na taba ku. Zan dauke bishiyar duka To da sauki. na wannan. Dai kade. Ayo. Ayo.